Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sakowa ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya fayyace kalamansa kan haɗakar 'yan adawa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jigo a jam'iyyar PDP Ibrahim Shekarau ya yi magana kan haɗakar kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shekarau ya jaddada cewa haɗakar kawai za ta iya kayar da shugaba Tinubu a 2027 da ce wadda jam'iyyu suka haɗu kai tsaye ba ɗaiɗaikun mutane ba. Shekarau ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka rabawa manema labarai kamar yadda yake a rahoton Tribunet. Ya buƙaci dukkanin jam'iyyun adawa da su bincike hanyoyi da dabarun farfaɗo da tattalin arziki da dandalin siyasa da ake da shi domin cimma irin wannan buri. Shekarau ya kawo misali da yadda wasu 'yan kishin ƙasa suka yi ƙoƙarin kafa haɗaka a 2011 domin kifar da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan daga mulki. Tsohon gwamnan ya yi nuni da maganganunsa ne bayan kan yunkurin wasu manyan 'yan siyasa na haɗuwa a karkashin jam'iyyar ADC domin kwace mulki daga hannun APC mai mulki a 2027. A cewarsa bai ce ba zai yiwu a tumfuke APC a 2027 ba, sai dai don irin wannan yunkurin iya yi nasara. Dole ne masu jagorantar shi su kasance jam'iyyu da aka kafa kuma suna da tsari, ba mutanen da ke neman mulki ba. Yayin da ya fayyace matsayinsa kan wannan batun, Shekarau ya ce wasu sun fahimci sakona daidai don bayyana gaskiya. Ban ce haɗaka ba za ta iya kayar da Bola Ahmed Tinubu ba, abinda na ce shine haɗakar mutane ba tare da jam'iyyu ba zai yiwu ba. Ya kawo misali da kokarin wasu jam'iyyu da yanzu sun shuɗe irin su ACN, CPC da ANPP suka yi a 2011 domin tabbatar da maganarsa. Ya kayar da cewa abin da yake nufi shine shiga tsakani na jam'iyyu da aka yi rijista, waɗanda suke da gwamnati da 'yan majalisa da aka zaɓa tare da samun goyon bayan jama'a a matakin ƙasa lokacin da suka shiga yunkurin haɗaka. Ina ɗaya daga cikin jagororin yunkurin haɗaka a 2011, kasancewa ta ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ANPP a lokacin. Mun yi taruka da dama a gidan shugaba Tinubu a Abuja a shekarar 2011. A wani lokaci margayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari, Nuhu Ribado da ni a matsayin 'yan takarar CPC, ACN da ANPP mun haɗu a gidan Buhari a Abuja domin ci gaba da tattaunawa kan haɗakar, amma bai yi nasara ba. Daga ƙarshe kowannenmu ya shiga zaɓe karkashin jam'iyyarsa. Wannan darasi ne gare mu da jam'iyyarmu. Daga bisani a 2012 jam'iyyun CPC, ACN da ANPP suka amince suka sake gwada yin haɗaka, inji Ibrahim Shekarau. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.